Blazing the good baby. A wamba wamba. Ya kai ne? Ya me ke faruwa? Wallahi ya son ke bika. Ka bi ni fa kace. Ka bi ni na. Wallahi inda baban ya kai nake son bika in je. Ka bi ni fa kace. To wallahi bari in ga maka ba inda zaka bi ni. Tsaya ma in tambaye ka. Ni abokin wasan ka ne? Dan an aike ni guri zaka ce dole ka je. To wallahi babu inda zaka bi ni. In ba ka ba wallahi ka biyo ni sai na zane ka. Ka ji abin da na ga ma ko? Ya gi level. Wai kai uwar me zan maka? Akare, wanda zan ce ga rugana. Wallahi sai na rutsa ka. Wallahi sai na rutsa ka. Rai ya ɓaci, hankali ya tashi, kai ya ɗau caji. Ka kuskure ka rotsa ni. In kana rotsan sai na kwada mashi. Kumatu, anti kumatu. Kai ko wannan yaran tantirin dan iska ne. Zo mu tai dan ubanka tunda na shege ka cika naci. Kai ya ɗau caji, ban gani in fashi, rai ya ɓaci.